Ta. Ya ne? Kai! Ilu! Ya! Kwana biyu! Lafiya ƙalau ya gari. to lafiya na Na ji an ce jiya kun je farauta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ilu ni na je farauta. Ya aka yi? Ilu da na bota ga da Allah. To ya. Lafiya na Mu wallahi. je mu zauna man ka ban labari. To mu je mu zauna mana. To. Zauna. Ya. Lafiya na Ba wallahi. ni labarin mana. Ina gaya ma Ilu da na bota gada. Gada. Gudu muke da gadan nan gudu. Kannuka na din na rasa su. Kai. Ashe wai barde ne kame min kannuka na. Inna lillahi. Gudu muke da gadan nan. Har bakin nan? Har baki ba inda da baki ai zai kama ta. Baki ai ko zaki yana kama. Na buga dan nan gudu a can fondo na tsagi ba. A can fondo na tsagi ba Ilu. Dan man san Allah Ilu. Ya ka kama ta? Ina na kama ta Ilu. Baka kama ba? Da na faɗi wando na ya tsage. Shikenan sai na tashi. Na neme tuna sama tai ƙasa tai ban sani ba. Sai na dawo gurin goje in ce masa gahi gahi. Sai ya ce mun wai na koma gobe idan na je gurin a daidai gurin da na faɗi zan same ta. Amma ni fa Allah zuba yarda da goje. Dan yabo goje tunda muke zuwa da shi ko zo To mun zaka koma? Zaka koma? A gaskiya ba zan koma ba wahala ba. Ka daure ka koma. Ka san ni zan je jin kuwa Ilu. Kai goje ya ne? A Ilu Me kake yi? ina neman gadan ne a nan aiki.